Mai zamanin da building na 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 na. Gimbiya sarautar mata, gimbiya sarautar mata, kaunar ki ta shige zuciyata, ta bi jinin jiki har da fata, kaunar ki ne kawai manufata. Gimbiya ta ce a cikin bacina ko cikin tunanina, zuwa dare rana ko gufurta zance na, a cikin masoya na burina ji sun ce min sai ke ni ne naki, sai da ke fahimci ku gane bayanina, sau ne farkon zance na shigo da wake na, wakar so ne ko kauna, san ki nifa yayi min rana, tun da ya tsara ke sona, yau faina da masoyana, masanjin duka wake na, adan zamani ne, lakabi ne kuma sunana, ina godiya da yabawa, da masoya da yan uwa, kunnonin so babu adawa, wayyo daɗi rayuwa, san godiya ga iyayena, dan su ne mahaɗin rayuwa, mama ce a farkon furci na, mama babu ke babu ni, mama na farkon haduwanta za ta yi sai ta saka da ni na. Ji alkhairi na yi ko barina, masoya kuna jina, kan waka ban iya zagi ba, sannan ne ban iya shirka ba, ban iya batsa a cikin waka ba, bani da malami ba zan ruba ba, tunda ina da iyaye ba zan je kasa ba, ɗaukaka na ga Allah ba zan ce a'a ba, sirri na iyaye ba zan ki faɗa ba, duk mai hassada ba zan ki in gaba ba. Mai zama in the building, so thanks.